Qur'ani daga Allah yake mai nazari. Jibril ya kawo manzon Allah bashari. Aya aya aka kawo kai an sha buduri. Shi yasa duk mai neman sa a yau zaka ji an ce masa almajiri. Al-Qur'ani maganar Allah haka ne. Neman Al-Qur'ani da akwai wahala ka ne. Sanyi zafi rana iska wasu sun gane. Kan hanyar neman sa da akwai yunwa zaune. Da rashin gata amma ƙarshe falalarsa tana mun almajiri. Al-Qur'ani maganar Allah haka ne. Kafin samun sa za ka ga yara ba nutsuwa. Ko da abinci idan aka ba su suna